Jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo, mu gaida manzo, mu gaida manzo, mu gaida manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Mai rabawa bai ba mutum ya ba dabba na ji bai gazawa. Allahu gani na zo ni maka bani nawa, baiwa da hikima tebo dan na zan yabawa. Mamudu sayyidul kauni mai cika da kwazo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Sannan ka ƙara salati marar iyaka gun wanda shi kake so kan nuna bai da tamka. Sa'alihi da dukka sahabbansa sun rike ka, har auliya sharifai kofar shigar saninka. A hada da shehu awwal mashahuri ya fi manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Assalamu alaika manzan Allah abun nufina, assalamu alaika hasken kudura abun rukuna, assalamu ala muradin ruhi madingina na, assalamu alaika tajil izzi uban sunana. Labbaika ya ma'aiki, labbaika ya saraki, labbaika ya masoyi, labbaika ya buwayi, labbaika ya siradi, labbaika ya muradi, labbaika ya imami, labbaika ya nayini, labbaika ya habibi, labbaika ya mujibi, labbaika summa labbaika alaika daha manzo. Shugaban halittu Mamudu ba irin ka, kai ne madogarar bayi shugaban ma'aika, mai rundunar mala'ikatu dole ne faɗinka. Kai ka ɗayanta sai haƙuri babu mai saninka, mai falkita mai nasi shugaban mu manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Yau maulidi muke yi na rasulu annabi na, manzan da ba irin sakogun ubangiji na, shi ne kaɗai muraki sanadi abun nufi na. Ƙaunarsa ce a zuci ta zamfarin ciki na, san babu magani a garan sai ganin saman zo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Wallahi annabin nan ya zarce duk kwatance, ƙaunarsa ce ta zan tsira babu kauce-kauce. Bekensa in kana yi wallahi ka azurce, in ka kabar ma'aiki tuni walla ka talauce. Taskar ubangiji ne shi mai cika da kwazo. Shiga lafiya ma'aikin Allah uban mayaka, sai ilahi kenan ka kau da masu kinka, ko kafuran na dama sun san da ba irinka. Har al'amin suke ce ma dan aminta kakka, ni ma ka ban aminci masa'udu na ka manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Ya arzikin matattu na daban cikin halittu, da mai isa habibi mahamudu ka ɗayatu, ya sitira ga kowa make tarkure bukatu, ya shugaban kyawawa wale ka zace kwatattu, mai haidara sadauki da mai ka imamu manzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Yau ne muna muke yi da zuwan abun faɗin mu, mun gayyato masoya su taho domin taya mu, murnar sakar da gaske da amshi bai duka mu, dan alhassan Husaini da Ali ya shugaban mu, kada ɗebu gun fasaha a yabo mu ƙara tozo. Sha karatu mai martaba sa'adai jarumi da aminatu, barin na dama aiki da makin ka zai talautu, nuna guda cikakke da mai san ka zai rabotu, ran gobe baya kuna da miya rike ka gwarzo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Ya sayyada batula babure shi ya makiya, ya sati da na'ima ke kaɗai kike da gayya, ya ke ummul Husaini da sanu mai masoya, yau na da goda baiti idan na gaida ke ya, ni ne Buhari mai la haula kara bani kwazo. Yau maulidi muke yi, jama'a ku hallara
kanka kai kayo ma'aiki ka saka ya zarce tamka Sidi dan Abdallah da Amina bai da tamka na faɗa na ƙara mai musu kade na hauka don sane aka yi duniya fa babu shakka Allahu ya salati gun Sidi annabinka alansa har sahabu na sa su babu shakka har auliya usuma sun so uban ma'aika bada kiran ma'aiki futuhiya bambarinka abul futuhi kenan baiwa ka banda kwazo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo ya nabiyu yarje mini in yi baitin kanka Sidi ya nabiyu roƙo na ƙara banda kanka Sidi ya nabiyu ranar mutuwa ka zo da kanka Sidi ya nabiyu ka haɗa ni da duka masu sanka Sidi dan isar kagun Allah ƙara banda kanka Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo ni naka ne zumunci kai mun tiket da biza in je Madina gunka an mijin Hadiza dan sai ya da batula bangun da zani zauna na kusanci hurumin ka na zauna cikin amana in dinga yin yabanka ya ɗaba manzo Zahra uce shiri na ba wanda bai sani ba Imam Aliyu ne tsani ban kiɗin fadi ba Hassanai ni garkuwa ta ba zan yi tuntube ba Mahmudu sutura ta ni ku kaɗai na zaba Dan ku kaɗai ake bi a rabauta da manzo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo Riko da ahlul kisai ba ra'ayi bane ba a gurin mu dole ne ba wai dan ganin ido ba ba wani kwatankwacin su hakan rabbana ya zaba in har ka bar su to kai ba dan halas bane ba ba ma shiri da mai kin su dan yaƙi da manzo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo Duk ku fito mu gaida manzo mu gaida manzo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo Kaka da kyau Imam Ali na saman sahabu yake ya Imam Aliyu kai na ji annabi yana wata ke man kuntu maulahu Aliyu maulahu na ji da gaske duk wanda na zama shugabansa a take yanke Ali shugabansa ne kowa ya shi in ji manzo Labbaika ya sadauki taka da kyau saraki surki abun ma'aiki gwarzo gwani mayaki mai zulfi kari sarki Imam Ali ya zaki mai san ka baya tsaki da diyanka masu tsarki Hassanai ni garkuwa ta mai kin ku yaki manzo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo Masumiya a gaishe ki zara usuturata ta gaban isa dukan mata ki masurata tsokar jikin ma'aiki mai son ku ya rabauta ni dan gatan ma'aiki kula tumin Zahra ubinta ki mun tiket da visa a Madina gunki in zo Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo Yau maulidi muke yi sanadin kaɗan Amina kai ne kaɗan isa shega kanmu mun tsugunna kai mun na lamunin ka mu zo gida Madina mai dinga maka bai daga nan a ƙara ƙwazo Yau ne ga baki ɗaya ranar farin cikin mu sanadin kaɗan Abdallah mai ɗauke nauyi kanmu sai
ɗauke da ni nan ne za na huta ta bari a bashi wazo. Wallahi ya ma'aiki na daban akai shirinka, Allahu ya kure lamba kanka ya haɗa ka, kabar isar ka ne Allah ya ƙiye sa'anka, domin irin ka dai to bance ba zai iya kai, ko yayi ma ba zai kai ka ba, mazu mazu manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Ya sayyidin rijali ma'aiki uban uba ne, tazar ya sha yabon Allah sahibul bayani, kai ke faɗa a mata ki a yanke 'yan sakanni, wayya da ya ta yaya ma za a masa ani, lalle haƙiƙa ka cika tamkar ka bashi manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Takwaran Allahu kun suna kun sifa da zance, mai taimakawa Allahu da shi kuka ga wance, matsayinka har ya kai yayi sallah gare ka take, sannun ka mai zuwa gun Allahu ku yi zance, lalle haƙiƙa ka cika tamkar ka bashi manzo. Mukutar kuwatin la shiga maganin miyagu, kowa ka kwakwalo annabi har da masu dungu, iziki ka annabi duk mai da su guragu, ai dole in yabe ka ya mai kawar da mu, sannin ka ya mayakin Allahu da manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Kaka a sannu wankan Allah da baya datti, ba wanda ke a ɗahir kai ne kaɗai garanti, mai kyan kure ado mai tsara bana salat, ɗawi su sannu gwal in Allahu mai garanti, tilar mutunci na kunka rasulu mu yi tafi. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Ya sari mul'ida annabi shugaban ma'aika, nurul huda wasilatuna dole ne fasanka, kamil kunuzi almudi sidi ba irinka, duk wani mai isa ko matsayi yana kasanka, labai ka wasu hale ka da manzo. Jiban ilahu ne shi sarki uban sarakai, kowa ya bar shi ya bar Allah ubangiji ne, sannan wakilinsa ne dan wa biyo mujede, komai yake bukata tuni rabu ya gama mai ɗibul jamali mai if'al ma ta sha'u manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Ya mulki zulwara almadi yusuf gatilla, ya sahibal husn wal ihsani wal jamala, bai walla safa yudi karo buka fadalla, kai ne kada buwaye har yau yake ta talla, wallahi har kiyama kai ne gwanin mu manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Khairul arami maksud na mujtaba nazirun, dullu sururu na marhuka zul ula munir, narjuru ga kamal jauna sayyidi bashir, alamal guda muradi zul izzi da hanur, asalul usul jaddul hasanin sidi manzo. Maza ku kauce in gaida shehu baba, wallahi mu ba mun soka mu yi mamara ba, da ne kawai ya kanu mu shehu baba ba, mun gane gaskiyar lamari babu rude-rude. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Wallahi audu mu waye babu kinka, saboda san kagun ahalin baiti ya daga ka, ya sa ka zan sananne ba inda ba jinka, duk wanda ke faɗin baya san ka ya hauka, domin fagen masoyi ga Aliyu hallaka ne. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Da gaske kin dinka ne batan kai, makiyin ka bai da wuta kan kin ka ko fada dai, sai dai wutar kiyayya da take shigar da san kai, wallahi gaskiyar lamari ita zan faɗi dai, san babu wata hujja da ta nuna kaki manzo. Yau maulidi muke yi jama'a ku hallara duk ku fito mu gaida manzo. Hakika daga Nasir zan zana layuka ne, ko dai ka tuba ko ka tsaya cikin bata ne, dankinsa ko ga Allah wallahi kunyata ne, mu ba mu kauce tafiyarsa mun rike ne, a halin gidan ma'aiki yace mu so da manzo.
ka daɗa wa annabin nan mai makka mai madina kan zulkunuzi sannan sa alihi sahabbai ahalil kisa ina nan ni kuma mai damarra a haɗa ni da manzo Yau maulidi muke yi jama'a